Bismillahir Rahmanir Rahim. Yau zamu fara karatunmu na ahkam siyam fi shahr Ramadan. Wato hukunce-hukuncen azumi na ainihin wato watan Ramadan. Bayan malam yayi muqaddima, Allah saka masa alkhairi sai ya ce as-siyamu wa fada'iluhu. Azumi da falalolinsa. Malam ya kawo abubuwan a takaice daidai gwargwado. Allah kuma ya saka masa alkhairi. Malam ya ce as-siyamu shi azumi huwa taqarrubun ila Allah ta'ala. Shi wani aiki ne da ake yin sa domin neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki bil imsaki ta hanyar kame baki anil akli game da cin abinci wa shurbi ko shan abin sha wal jima' da neman da kusanci da kusantar iyali min tulu'il fajri tun daga fito alfajir ila ghurubi shamsi zuwa faduwar rana da niyyar lada da niyyar ibada kenan kai an gane so abinda mafi yawanci zamu dan ji hankali anan shine ba a ɗaukan azumi a matsayin al'ada fa da dama wasu mutane suna ɗaukan azumi a matsayin al'ada kawai na taso na ga kakanni da iyaye suna yi mabarmi shi yasa akwai hukunce-hukunce da dama da mutane ba sa lura da su ko kuma ba sa ɗaukan su muhimmanci ko kuma ba sa kulawa da su mutum yana azumi yana gulma yana caca yana kallace-kallace yana abubuwa na banza da annamimanci da sauransu wanda wa'annan abubuwan za su rage masa darajar azumin wanda asalin dama dalilin hikimar yin azumin kenan idan akwai wani kurakurai da mutum yake yi ya daina su a tsawon wa'annan kwanakin 30 ko 29 in har mutum ya bar wannan barna da yake yi na tsawon kwanaki kuma ba abin da ya same shi ma sai ci gaba to zai ga to haka ne kenan kawai ya bari mana gaba daya dama shine Allah yake cewa Allah kuma tattaqun din nan ana mai yiwa azumin ya kara muku tsoron Allah hikimar kenan ko wance daga cikin hikimar kenan mala ce wasiyamu ko wali siyami fadailun kathira kuma lalle azumi da falloli masu yawa yastafidu biha sa'imu fi hayatihi wanda mai azumi zai fa'idanta da shi a rayuwarsa wa bada mamatihi da kuma bayan mutuwarsa min ha daga ciki ga kaɗan daga ciki na farko mala ce annahu tariqun ila al-imani wat taqwa shi azumi hanya ce take ƙara mutum imani da kuma tsoron Allah kamar da muka yi bayani a takaice dazu na biyu annahu hisnun yahbisu nafsa an shahawat shi azumi kariya ne ko garkuwa ne da yake kare ko yake tsare mutum daga sha'awa sha'awai na mata da sauransu abu na gaba annahu junnatun yastajinnu biha al-abdu minan nar shi azumi garkuwa ne da yake kare mutum daga shiga wuta yawmul qiyamah ranar alqiyama abu na gaba annahu kafaratun min adh-dhunubi wal khataaya shi azumi yana kankare zunubai da kuma kurakurai so wa'annan da abin da kuke ji kaɗan ne daga cikin falala na ainihin azumin ramadana kaɗan ne kwarar gaske daga cikin falala azumin ramadana wanda malai ke cewa annahu shafi'un li alihi yawmal qiyama sannan kuma shi azumi mai ceto ne ga iyayensa ga mai yin ranar tashin alƙiyama wato duk mutumin da yake azumi zai cece shi ranar tashin alƙiyama an gane bayanin azumi zai ce shi ran tashin alƙiyama abu na gaba anna li ahlihi baban fil jannati yuqalu laha ar-rayyan wato masu azumi suna da wata kofa tasu ta musamman da aka tanadar musu a aljanna mai suna ar-rayyan da aka ba mai shiga aljanna ta wannan kofa sai masu yin azumi sannan abu na gaba shine anna khulufa fami sa'imi atyabu inda Allah yawm al-qiyama min rihil misk wato wannan bashi da gafi da ke fitowa daga bakin mai azumi to ya fi almiski daraja ƙanshi a wajen Allah madaukakin sarki abu na gaba an lissaimi farhataini lalle mai azumi da farin ciki guda biyu farhatun inda fitrihi wato farin ciki yayin da ya bude baki yayin da mutum ya azumi ya gama ya idar da ibada wannan rana yayin da ya bude baki zai ji wani daɗi da farin ciki a cikin zuciyarsa wa farhatun inda liqa'i rabbih sannan kuma zai samu farin ciki yayin haduwa da ubangijinsa yayin da ya ga tarin lada da girman sa na wannan azumi nashi da yayi to zai ga ainihin wato zai ji dadin wannan wato zai yi farin ciki na wannan lada da kuma wannan azumi da yayi a duniya abu na gaba anna sa'ima yuwaffa ajruhu yawm al-qiyamati bighairi hisab lalle mai azumi ana cika masa ladan sa ranar kiyama ba tare da irgawa ba tare da hisabi ba wato za a dinga zuba ba mishi lada ana anta mishi lada sakamakon me wannan azumin da yi domin Allah yana cewa ya bar cin shi ya bar shan shi ya bar warwalarsa ya bar abubuwa da dama saboda ni
in ji Allah ya ce to ni kuma ni na san irin sakamakon da zan masa na alheri na farin ciki da zan sa shi a ciki. So azumi lallai abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, yake da lada matuƙa, kuma sannan ɗaya daga cikin rukunnan addinin musulunci mun riga mun sani. Sannan wato kamar yadda na faɗa da farko, yana da matuƙar muhimmanci mu san hukunce-hukunce na azumi, abubuwan da